Wa maka? Wa maka shirin nan? Allah mana. Wace ka tsinke shi? Mun san da Allah ya kawo ta, mun san da Allah ya shuka ta, amma wace ka tsinke shi? Ga tunanin ku wake iko nan dajin ya yana mana shi sarkin dajin da shi. Yayan ka nake yake iko nan Ba dajin? to ba ya raba ne ne. Wai ya zai dinga gaya mun bakaken man. Kai Asma. Wallahi sai na ga wa. Ai shi wannan dan wannan ai na yi ne. A cikin nake jiran shi ya fito ba. Ya zo mu dan wasu ke wallahi. Wallahi sai na faɗa Uwarka ne ya faru. Zo, Kama ya ce kuma sun da kenan kuma sai zo gare ka zagi na. zo dan wa. Ya aka yi ne waye ta waka a cikin. Wasu ne na je tsankan kashi ko suka rufe suka ta duka suka ce kuma in turo uban da zai rama ma haka suka ce ma. Wai yi huhu ki ce burin wannan kai. Ga kwada iska da yake da waka a cikin wannan daji ina nan. Duka suka ce Muje din muje. to kai ya aka yi ne kake ganin maganar dajin nan? Nawa kake ganin za mu iya sayan dajin nan? Yaya daji dama ai mallakin mu ne. Wai wannan yaron ko dai mu ce kawai. Yaya. A kai ya aka yi ne ka bari su Ka ga nan kawo. wallahi kakkare ga musu wallahi ko kadan kakkare ga musu ga sunan wurin wallahi. Okay, wannan ne na shi ne. Wallahi ga wannan ne Mariyan wannan ya taka min ciki na hasu uku. Wai nan ne. Okay, kai ne kira? Eh. To a cikin yayin nashi. To bari mu gani kai da yayin nashi wani. Kai. Yaya wallahi ka bibbige su duka wallahi ka bibbige su wallahi bibbige su yaya. Allah bai. Ya kai ne kai ne yayin Wai kai nashi. dan baka da hankali don ka da gawun naka ma ya ga faɗa da wa'annan irin kalan wa'annan kake. Yaya wallahi ni ka bibbige su ka. Ka san me? Ba sai kai muka zo nan sai ka bibbige su. Allah bai. Ya ce kai muka zo nan ba sai ka bibbige su ba. Kai ya aka yi ne. Assalamu alaikum. Yaya ni ka bibbige Wajen su. kuwa yayin nashi. Yayin nan na. Waye yayin naka daga Gashi ciki? nan wallahi ta yi muka zo sai ya bibbige su wallahi. Wallahi yaya ka bibbige su wallahi. Bari mu gani shi yayin naka kai da yayin naka bari mu gani.